Labarin rayuwar Ramadan mai taken "Na shiga soyayya" kashi na 7. Hajiya ce za ta fito a cikin gida a daidai lokacin da yake miƙa mata kuɗi. Zainab za ta ce, "A'a, ka bar shi, na gode." Kabir zai ce, "Haba, me a ciki? Yanzu fa mun zama ɗaya." Hajiya Jamila ce za ta fito. Zainab za ta sa kanta a ƙasa, alaman kunya ganin ana ba ta kuɗi a gaban mamanta. Shirun da ta yi ne, Kabir zai ce, "Lafiya kuwa?" Zai juya ya ga mamanta. "A, Hajiya, ina wuni?" Za ta amsa, "Lafiya ƙalau." "Oh, Kabir ne? Ya su Hajiya?" Kabir zai amsa, "Lafiyansu ƙalau. Na haɗu da Zainab ne a hanya. Na ce, yau kam zan zo na gaida Hajiyarmu." Hajiya Jamila ta ce, "Oh, ayya, godiya nake. Ashe za ka iya gane Zainab." Kabir zai ce, "A'a, na kasa gane ta. Sai ita ce ta min bayani a nan gidan take." Na ce, "Ai gidanmu ne." "Ashe ma ƙanwata ce." Hajiya Jamila za ta ce, "Ai ya jima ba ta nan. Tana makaranta wajen ƙanwanta a Gombe." Kabir, "To Hajiya, zan wuce. Ita Zainab ba Fulatana ba ce, amma tana da kunya da fulako. In canjin na ba ta, ta ƙi karɓa. Wataƙila ko yanzu idan kika mata magana ni yayanta ne, za ta karɓa." Hajiya Jamila ta ce, "A'a." Ta ce, "Zainab kenan, tana da kunya. Ki karɓa, yayanki ne fa." Zainab za ta karɓa. Zai ja mota ya tafi. Bayan ya tafi, za su shiga gida. Hajiya Jamila za ta ce, "Ke wace irin yarinya ce? Ana ba ki kuɗi kin karɓa? Wannan kuɗin fa ya kai naira 50,000. Mama ba wai na ƙi karɓa ba ne. Ban san shi ba ne. Ba mu saba ba. Kuma ya ɗauki kuɗi ya ba ni, shi ya sa na ji tsoron karɓa." Hajiya Jamila za ta ce, "Kuɗi abin so ne. Kar ki sake yadda a ba ki kuɗi ba ki karɓa ba. Ina son kuɗi, ke ma dole ki so kuɗi. Zan so na gan ki da mai kuɗi, ba wai matsiyaci ba." A gefe guda kuma a cikin labarin a ƙauye, Bafulatana ce Amina ta zo ɗiban ruwa a rijiya, sai ga ɗan Juma zai same ta ya mata sallama. "Yar Fulani, ruwa aka zo ɗiba?" Amina za ta amsa sallaman. "Eh." Ɗan Juma zai ce, "Gaskiya Allah ya miki kyau da halitta. Ina ma na ci gaba da kallon ki har ƙarshen rayuwana." Amina za ta ce, "To, ni ɗin?" Ɗan Juma zai ce, "Eh, amma ga shi ko Fulani ba ku son wanda ba yarenku ba." Amina za ta ce, "Ashe kai ma ka sani. Idan ma kana tunanin ka saka ni a ranka, sai ka yi maza ka cire." Za ta ɗauki ruwan, za ta tafi. Zai yi maza ya shawo gabanta. "Ban taɓa neman abu a duniya na rasa ba, kuma ba zan fara daga kanki ba. Na zauna a birni, na ga 'yan mata waɗanda suka fi ki kyau da komai, amma a ƙarshe na dawo nan duk da cewa zan koma. Amma ganinki a yanzu na ji na iso birnin da nake buƙata zuwa. 'Yar Fullo, ban san sunanki ba, amma ina son ki, ina ƙaunar ki." Sautin murya zai ji a gefe. Za a ce masa, "Da za ka bar ta, da sai ya fi maka kwanciyar hankali, saboda ba za ka taɓa samun ta ba." To fa, domin sanin waye wannan ya masa barazana, shin wane ne? Ɗan Juma zai mai barazana? Za mu ci gaba gobe idan Allah ya kaimu. A James A. Mawe ne.